A ilimin taurari, idan aka ce ka san taurarinka ka san burujinka, mutane da yawa suna ɗaukar wannan al'amarin wani abu ne na wasa, wani abu ne kamar wasan yara. Kuma haƙiƙanin gaskiya wannan al'amari ba abu bane na wasa, abu ne wanda ya fi komai muhimmanci a cikin rayuwarka. Amma fa idan ka san kanka, idan kana so ka yi rayuwa cikin natsuwa da salama, saboda billahi azim la ilaha illa huwa, idan har ka san taurarinka da burujinka to ka san kanka, saboda babu wani abu da zai dinka bata maka rai sai dai ya dinka baka dariya, babu wani abu da zai dinka baka wahala sai dai in ka bashi wahala, babu wani abu da zai dinka baka mamaki sai dai ka bashi mamaki, babu wani abu da zai dinka baka tsoro sai dai ka bashi tsoro. Nayi imani da Allah, da ka san taurarinka yadda ya kamata, da yanzu kana zaune da matarka lafiya. Da ka san taurarinka yadda ya kamata, da yanzu kana samun kuɗi fiye da hankali. Da ka san taurarinka yadda ya kamata, da yanzu ka wuce matsayin da kake kai a halin yanzu. Da ka san taurarinka yadda ya kamata, da yanzu ka samu promotion a wajen da kake aiki a halin yanzu. A ilimin taurari akwai fannin sana'ar da ta dace da rayuwarka. A ilimin taurari akwai fannin ilimin da ya dace da tunaninka. A ilimin taurari akwai fannin suturar da ta dace da kwarjininka. Kai a ilimin taurari akwai fannin ɗabi'a da halayya wanda idan ka san wannan, duk inda zaka tunkara zaka rinka tafiya cikin natsuwa da kwarjini da iko. Babu abin da zai rinka bata maka rai, saboda abin da zai bata maka rai din ka riga da ka san shi. Ka riga da ka san abin da zai bata maka rai, ka riga da ka san abubuwan da suke bata maka rai, ka riga da ka san abin da yake sanya ka farin ciki. To zaka tunkari duk inda kake samun farin ciki ne, zaka guji duk inda kake samun bacin rai. Saboda haka ilimin taurari abu ne da yake da matukar muhimmanci, wanda idan mutum ya san shi zai ga duk duniya babu abin da yafi rayuwa daɗi da natsuwa da walwala. Zai ga duk duniya babu abin da yafi kuɗi sauƙin samu a cikin rayuwarsa. Ina mai ba kowa shawara cewa ya san taurarinsa, ya san burujinsa. Insha Allah zai fuskanci ina ya dosa a cikin rayuwarsa. Wanda yake buƙatar sanin taurarinsa, burujinsa, ranar sa'arsa, ina ya fito, ina zai je a rayuwa, ya gaggauta ɗaukar lambar ofishi na a bayu. Zan taimaka masa da zarar na san sunansa da sunan mahaifiyarsa. Allah ya bar mu da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.